أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ونعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم الصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله عباد الله الحمد لله الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه نصر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله أما بعد فإن الخير الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر العمر معدفاتها وكل معدفة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار عازل الله وعياكم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وخينا عظم النار ربنا لا تدع قلوبنا بعد إذا عليتنا وحب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر النفس ومن شر كل دابة أن تأخذ بنسيتها إن ربي على الصراط المستقيم اللهم أنه ليس في السماوات الدورات ولا في الأرضين أمرات ولا في البحار قترات ولا في الجبال مضرات ولا في الأشجار ورقات ولا, ولا في الأجسام حركات ولا في العيون لهجات ولا في النفوس خطرات إلا وبك عارفات ولك شاهدات وعليك بدالات وفي خلقك مشخرات فبقدراتك شعرت بها أهل أرض والسماوات أهل أرض والسماوات تسخر لي قلوب الخلائق من الجن والإنس إنك على كل شيء قدير لا إله إلا أنت لك إني كنت من الظالمين اللهم ارفعنا ولا تدعنا اللهم ارحمنا ولا تعذبنا اللهم عاتنا ولا تحرمنا اللهم زدني ولا تنقصني يا ارحم الراحمين يا رب العالمين انك على كل شيء قدير اللهم فارج الهم وكاسب الهم موجب دعوة المجذرين رحمان الدنيا والآخرة ورحمهما أنت ترحمنا فارحمنا جمعة المسلمين والمسلمات برحمة منك تغنن بها أن رحمة من سباكه akhino dua kharo ra kanya ka dua wuya ni le tura sekta buru de mil venti e ni kasu bundi lenki na bitun chikia wuduni li aro tampili aro bane yo owo shila kasu alhamdulillah Una kasan ni nyari kengani muharra munya kersima lenki na bitun karagi a ah, hallato templar bito kara gima templar bito tuni shi nan kasuwa hana fara yin makana daga malina yio wadata yirgin ike bugi ne aro kamaunaghati aro danaghati aro kwausukin sha'allah wasu ake yi kuyin pachara ɗan gurɓun kama ogara ta njike kuyi ma yio kunin nuk naga kunti mare ma ko kunine naga kunti a ga ko kuninde naga ko di so nka ko akara ka kharle ma ara ga gira ara ga khogoda ara ga hawa sidi ya haya quraishi na mugo <laughs> ga do melle go tawnde go katifu ta e katifu ga na mugo na besu kuni le ki juman ko ta ken nan besra na besu nya ga dua ya allah farin sallallahu alaihi wasallam ho ho ta khora allah ma ghaibu go ko dua duwawunan lamba te ne yio sonu ko nke ka haramu obin ta hundun dandam na yi bane hachari nke na ji'aran dananya ga o siri wun ji'ar na ta kwaro a na aro yi ta aro allaki ta gane gabi wata gosirinsu yio kitan jike shi ne wanda an gane ta shirya a ya kure su so ni kara na wara mali na wara sinigali na bisabo. na lawara lagini conakry na mbugu yadda nya na le kodivari na le ghana abuwa na nagawarar naga famili ne na burkina faso an ganata ya haya kuransu nke dangiloki su swiss da cezikoru tagundi na shi ingiri shi na kasi na naga france na tagun montere na cezin tagundi na shirya warawa daganyi mere na lagakati paris gani aro naga famili

na nga wara yugun jangiru na nga wara naga famu ngi ne yaaru ko jangiru ben go biya na la wara qurungu ngate na la wara qoru ngate na nga wara naga famu ngi lemu ben go tanjiri tefendi shetare ngate jinna ngate na nga wara man serebe alhamdulillah am pore ngana bono e woti ne kende jalis yo na nga wara naga famu ngi ne ma e wa yugo beru yaare e wa ko gemme na ndiga warama ma ya gare biri ga kuri geme na ndiga wara ma serebe ga nanyi anga golli da nyasu anga kuri eba gemballi ma ko kitara na ndiga wara qanu yen kille eba serebe ga nanyi anga dingira isoro ga na aba khonna go ngutuna nchakata nge sidi ha ya khuresi nge resi ma wara golli gebe da barke suri hada ma ke wara ga frasi hada ma ke riniya yoku wato ngo alhamdulillah ta gunjumo mali

ewa jabi jabi ke nukunye na mugo Atlanta Georgia ndika Denver Colorado mbaka rijawala nukunya na shizi nita honu no ndika sika ku ya haya o ya haya kuni ni nene ya tuwe na mbuko sika ku ndika nneke fano kalforoni na mbuko kalforoni na lia nneke fano uhayu na mbuko uhayu uhayu maliki balaira nukunya alaiga ayikuru wali gidi makasabu sere zai kulbala ya o auha yi osin sinari o ainihin o sejin wuke suri na mbugu yarenya na liyan ke familin inda shi wane ebe haɗe shi wane duk wani washington dc na lawara jacksonville dallas nke siri a hayar kuroso sejin asuri yau o rufu ka espanya alamai canada na digawara london o sejin asuri yau suna gwamna otu yi Wajaran jarana den ci leñere sere gana wati Wati gana nya yo Allah ki tengana gemun ke siddi ya qul shi wa quran ayanya aru yite kama khala rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ibadallah tadawwa Allah faringati ati ibadallah tadawwa wa Allah kumukajari khajari khajari hadamare wati an jarina wati suntang yang kuteng kama higa rantar jarne magantara kutungatenya Allah faringi mewati wati ajari sirrin a wata jari ne a watan mawai masu gwanya annan da gajiyar har kafirin ya gane a gantar tsalli a gantar su munu a gantar jana bayan ka ne watan yanarke laga faren da nyamarin gina ya sunan da shi kawai farayar garauniyar hibe a ragaraukawa hibe a ragorin lubin nyamari.

anga jarna antar waten turanya khal shi khabi go baka ma gantar ken gri allah sire go baka anga tinde ngora especial Francino kunya france nu amerique nu nan diga wara maroc nu anda anda million ke anda ya na hmm antara an khal shi ke fam ni ngi nyon ke allah kitenya allah go ko

na alika haidai kalmogilar kowaitan da kunya gidan mawa ta nnwata da halittabe na hutu an nake famunigini bakiliya kato na hangen kutu na daga an nake famunigini saribabi jogun turo na daga an nake famunigini abu-abu a zare na lee an nake famunigini taso ta baro an da taso ta potaholu ma ulumondino na daga an nake famunig

gbatten gananya a ji arinare sarebe gananya an da ke ya yawarin gana jufe militi bane tampile miniti ewa yawarin mpajo lọ suru na militi ima tampile militi na wande yi wurin gari kulokata ari mai man yu yukita na yake yi watenya yi kawari an fauni ke kawari kun normali militin kargi yi kawari kun miniti bani. Gowari me minute en ta minute me nyana kana golle njo padro anake fawni to golle no nyana ko iranga se nyara ta gilli ana ima mane kitan kana ke fawni bu sura gundi yo ke sura watine serenta wate mo nje ana wate ko ile yanga yanga ko bana kitane wate yanga na ko isoro nyango ko bana kitane sirebe garando ngana nyi anake fawni ngi ni anga na jofeme awatanyi ke sogo ni watenya ni paske anken pajung nchuro kita bagaimana kenya ko kita bugimenda mpaju ngana suru kaku nyakare pajung ngama suru anna ndu anna kifuna anna tayu go kinai anna maka anna kifuna khorti tangu anna kifuna yankana anna tayu go kinai kita bugimenda nake kura kusukara kita binu yo yite ngai na ko gana ndu nyakare gana jofe mei angkara ntakata nyakare mpaju no paske yugo ndu nyakare gana

gani an na ke fɔ yuƙasa lembe kelen nka lenki yuƙasa lembe an gaba yuƙo ntaka lembe kitana an na ke fɔ an ta yuƙo nkali awungo tanƴere nan ti ka ni an yugo yuƙo nkali aba tan nan ti ka ni n'a tɔgo yuƙo nka lembe kitana ma tan kaɓe hali sinin maraka na ke sababu gili lenki tanƴike sinin asɛ ukaruma ballu ɲaniwa wa ɲwaniwa sɛbɛn a tɛ ɲani. no ya garenga na jo feme no to ga no gondi sira ko keda a suni an na ke fa no ngini se no ken kana yu wawo yu wawo an na ko se ka tanga yu ma sa guru ya gare chu hada mar me to nyangi den ka sirihe to nyangi den sirihe re yu wawo alla ra kida an na ke no yu go nya an na ke fa na an na nya ke an na ka ko men pa jun chu sirena maganyando ya garisu gana me waran nancha kurabati

iburu keni maga yungu no nyeri igara ya gare suwari kafe ga, maga yuwa doko mena ka kafe ndi maga kenya ya gare mundan na yagi shari anta na ya gare munda ma nagato yagi asun chari anda anga ma lahi lemme anga na lemmu sara anna nyak an, anka kumbila uge mari anna ya gare juro, mm. na ya gunda bari ya nya baraja nyan kite nari ya garu. yugu kana ya gare nda bari akane mungkin mudi,

yugo ka jarire re sirebe no. na no. so, min... dinanginanginanginanginanginpportate... portak... si portak... ga nan ke farandu ya gare hajun shuruno le nya ya gana nyana ga wara ma tandu me anan do goto soro gana tandu me ta tandu me ka kuma sele lampo bo wate go hay lenki aldalla so porta porta ci wa porta agara yugo laga tanju balu an ku antanjuku... iwo Iwaw...

siripa ka gana a ɲi an nɛge famɗi ɲini awa tanjum kana da an kenya tanjum kutu ɲana ɲa tanjum ta kitene awa jihar na ti an nɛge famɗi ɲini karle aro sarafate ado an nɛge famɗi ɲini awa yi ta go wono yi hotuni kenda uku mako son gangan de sase man ɲani awa jihar na ti kenya ɲago bɛ n casen ɲani kuyi tu sigi aro tigga na juru na juru a sirebe gana nyan nek fam na ngan ta tanji kitana wa jarrati ke wala parce que ande ke fam ni ngi kessu sire gan tanji kitana gana dal doro tanji gerne milaze hore ke ala gana milaze hore ke ri allah ara allah ku aywa gana hore di doro ara foron kon tamini doro kenke anta jarne bo yugonu kawari wa operne angana a operer angaba allah magalla ta sakaru ya gari bo kusuni wa ay allah wahad mar men jarabini ara rasu be fati da sahaba nunya na lawara tabi inonye seri haka ga fati tanjinkutun di aro an naga fami ne a ba na ganayi an naga fami na abun tanjin gabu-gabunan wa opera na hota na rari tanjinkutun ki ganyi mai wa-opera na mananya rari da hukesuni ganin anaga fami da daktonini masana masana. ati do turi wa jarra jamaa gon kana wuren benni mo waten ko de na wati wallahi miniti bane ngate ngana walla eri bane ngate kitira husu ga ma aduna ri na wutu kange khalsi nga mo ngul nga no ci handi anna sahanyu ra khara sirebe gana nyangan ni gany wa ko nyany wa ko ke misenya ni e ba ando ku ya ge ngana nyanna khatu walla nga le contacter yite ngoma ko kata dingono adama ne na ɲɛkose nka ɲari kala ka kosu ntanga adama ne na ɲɛkose ntanga a nana lemu ntanga a nana lemu mara an ɲinɛ du mara a nana lemu mara k'a gumi an kana mare an kaba ala magan kan an nake fana kan ko ŋa mari ne an kan du mari na ce ala kan ne ɲa an kan du mari na ce an nake fa ni ne allah xinililai kai ka gumi na magan ya ko ta so an kai na kai ɲɛduru sere ko khenkene wa an kai ko khenkene sere ko an nake don golin an kai ko golin an ta lampi npi sunjata an angen ken golina dro onde ga dro le la ngole so go bangole kinchi ga ngole uru ngole a ka go menna nyanga na nyang ka nda na nyango allah nyana allah mun na ngare kundi go khorno kendi le me ngani ha ba war tabia yi go da kuro shin de nyara haraga ma sere ko tarin to nda wuti nge ha ba tabia nyari ke mpa ba allah bi ni mpa ba ganara nda kuro shin go da wuru no mpa mun na filan ge be nyana sere na ma ga na ke ngana ruwa na ke famne surti ke telefon khibare

de sere sunta katini na Allah raga ku ka ka kasuri so ni ke bega tokoro ku gun awa ke ji kama Allah na hata man to asuni an na ke fonan ngi tambe na ngo wuru tambe ne na fransi faga so ni ka lemme ne lengi fayu ku hay ku ndan an ke fonan ngi asu faka nyen hada manya kan ne an na ke fayu ku an na ke bare kini bare so ro sikina ka to ku nyak tene fayu ku lengi an na ke fonan ne.

yo sere gana an jaga ni tengi nan ki na Allah ko mo nyana de ma fofu tan ngi nyako tan kan gan tay yo kembere nya wakati ke maharni la to maga karunu du kuro so nonu jara sere be gana yuwa o ke an nagi famni ge rati mani won tampa anda ya gare nya gi Allah wa hajun shuro na nani mani be ga paten dal lugo wala mani be ga paten daran tan lemme mani u mani u be gam paten di aba normu ko be nu gona matime yo an gaba Allah ma gandu ku ya gana ne ngato yitri go ma gawara bu kun kinna nya Allah rawa nya nan wallem men kitana insha Allah ora ke nda bari ora kun qara khir summa ga nan gire murtani na sara kun nya mun da ku yimela sudum bu murtani ya de be be gana nda ga fam ni ngin ni awati zitiya aro singiti ge mera anda ga fam ni ngin lemina ko ke fo ge banya ngora khir sunu kunya ke yitro ke yitanga na kam ma o ke wate jar ke yitro ke yiti aw ke wate jar na ke nya ge mun da sun jamanu kuri malimu murtani gambi har na dalgawar a allagan da hinduwa babakar kwanjarukan musuwari da koyi na basaru samura ranar nefartisma kisma dainu ba hakur haidaranu demgbo haidaranu jungun da haidaranu misirar ba mariyam na tuwa kwanmanda kusa ke nala girgara uban julu girgaran jaye girgaren kanyar shiga na karlan cire unyi Bramadi di baga numu yeli na kamara bangal kamara Jaran denki len na hogi yaqe munda keu ke suruna kew ke jarna wa ken no yari jara ni faren junna na ngir nan ke yalla ko moyan jara ni kifaren sunna ni ganno ni jarne me ikundo len wona ko to jarne parce que na len ki sere saka sere ma sa ko jara ndana nya jara ndana ma sa ko wolle hanno ge mudi sahabay sere be ganam man yum bolon te ngari sidi yahya qulis wa jaranti yite ne gu ne nyite yugo be gar man yu gan dam batendi wa jarda yugo be gar semben tanyi fankandu ya gar ngana me aba andu ya gar ngana tuntume anta gilla anda har gilla anta qotono gil, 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 ke jarna yugo be gana nyuga ko ya miso nga jarda ya gar be gana an ne gonanga mundan nan dingo ayite ngono yugo be dinga ngana ngana mundan nan ma ayite ngono

tahilan dinya ona yite tarakina nya ranya ro bane tabana ta sikan dinya ona yite kina na ba sere ro yite ngutu na matanu nagati gati jaran dinya ni o wata bela tampile sine nya ke wala sino tam an ke lanta ke jar qasware do gondi ara o ke paske yite ngana waten ke tara wa jar har bito tamino na gatu me kunwa tun ka wono an an de yite ngutu ta ana qara yitu nya wutu mere qara ga an de ko sine ke me munanya ga de yite ngutu har qasuswa nan pasino wala kaso ni tanu wala tanki ane diga mengo rume na ga ane kwa rangu yutu kusukita na me hatambe ni nite na ndiiga tabare na sukoro na kina njia jambe na re ana huo utu hina kenda mpori ngana gemu andara mpori ni nanjara ana diga huta na utu angana yitu warangu kuto a mo ringiro kete gemu a mo ringi kete mo ndama gemu diga keite kwa ka utu kajaranda na chuo kuraze watuntayen cuta ya kurasi watuntayen curasi ma n gana ita hutu ba don gara hutu da len hana gole ga rikin arna a ranar kada arna saha juma ranar juma'a teki nurakai na udo sahaniya wura kada da barki nurakai da nurakai tanga shi inda ga yi halayya karin kasar yi magayere yi misara ma nke ma'o yare fatimata su yo a ti du ana ka hunjura ho ho go group ke kamana o tu group hana mahilla ndi masika ndi ma group nyerundi ndi ga war matire garamu banchi reme banchi tata ati o du ana kasura i o du a umur na kasuma ka ya ran kasin o irari ya kun koi yo alhamdulillah sir ge war hare warakatu to na kini ya ran ari hare ngari aga ho go darunta dalon ta gulti nan ti ya ran kasi wa quraysh antawire o duwa umur na maga kerega na kine ura kasu suhare ngari Allah ga nda ura khatu ka wala o mo nyangu yugo <coughs> no khabu ka nek fori jamane mpalle na libu koy ku khatu no ndi moore sergebe mu kengewe nyoma ka ya bu jamane mpalle go ma khayri ngari jare yugo no ngari haju ya ngaro khanu gunanti an ampi pinna lungora urna loya ya gen chaganya kesu hiwe dar ko enyo hiwe dar bito sikinya hiwe dar bito hiwe munena asuoyere

illa asiyatan awduha ara sahna kin ya gari jati ho minan nasu sanu ko ken ni ngira su ya gari ya gari jalan ne wa ajidi abdullahi ibn amru wa kamma sayyidina ali ko tay wa annaka fanin ara qur'an aya saha annaka fanin asetin no gondi na yankiti kamen jinya na yage lari na kini na amini na sahaba nu nyamar wa te gane sere be annahu saha allah qur'anandi anna yankiti kamen jinya barkamu kamen jinya ri anna yage lara na amini khilalu guri nga nti sahaban sahaba ni ali ya akhi mari menni ari aka gunya gari ira aisha tu tirni nasin kibari nya na qur'ana ati allah qur'ana sere be ganan na famna ada kan niu aranta haram ila ya musa faaden di karun kunu ni Abdullahi ibn Abbas dange hadda Abdullahi ibn Amr sahaba nuni meti an dag famu ngi na a'udhu bi kalimati llahi tamat min sharri ma khalaqa ati an dag fani faren di kun qarandi ku duawiya ire mun ga makata adrusini inyanya hana sahayl le min yana jongi ire munya to wallan ta gajene de sare ke Allah farenya Allah fare sallallahu alaihi wasallam abudu janata ati faren ne en kompeni jinna nungi mbaga

ali ya kati fari ya tiki langa ra kebe bundi na anga tise na ali kebe bundi na gilinga ra wari kumbeni jina nunguru intagari ni kati ni sahaba rubi nuga iro anda ke fari fari ni kwenye kwa dhima tabu dujana tarangani seriwe kari jiki ncha kuke kama ngo mungu na allah iri iko ho kuni gari ni tii sahaya ngana mama ngani jiki ncha kwa anda kurtubu nusu sahaya kike kama yake hada mare mesere bara ho hivi haramu tenge na mahada mare mke suti chau chau ni lengi hada mare metanga ni intagoka kama usahito ime

ni kara mugu nunga na ga hara ga mbana hora ke na mbari kanta hoire tu kengo jara ne de kuncho ron nare ya allama besu sere musa jabu nchu ron nare ya nebile musa kota yi gwa na kuna masa ha yi te be ga wura ti musa ti kera wani mene musa giri na yi te ke nyi da an na darun kutu na barabara na mene na nyankai ama hoho soro musa na kota yugo musa sehe ke sehara ti musa dangiti ti sababu nye labunga lungo mogo mogo anyi meran tang karen ni ti sababu nye wori musa maga siki ana ke faun musa ma jati bito siki ane kota musa ti ima ati musa mpa yite be wuri mpa kutunu kina nya wanyarna ala nya gumbe nya kina musa musa gara mini watenda musa wara ati sababu nye nge sababu nye sere anjangi nudo sababu nye hinga sere Sereng na nyam bogo mogo na sara kini sera ya nyi menta ji kara wu. An nyi mega na tango sara kini duke wu jara bini. kini sera yi. Wala donku hada mega na nyam bogo su. An nyung kala na sini. An nyung ke na nyam bogo yugo go ya kara an kini sera kan an an turu. An nyi mega nyam ya kara ngana mogo mogo. An nganya ya kan tim an tim mogo ba an nyi ke turu. na ke si.

wura koti an daga famin ne katimi suleimana ne bi lai suleimana sahayi <muchas> le eh nya kitenya kinga ne durumanya duruma yugo ni suleimana kitenya duruma no sikiyo waga na buren kille na dabar na kina nya na ran kitenya tan na gati kota nga ma jira ngon na buren kitana tangare nga kille ngon allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul azizil azim ma sha allah kana وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد اهاته بكل شيء علما اللهم اني اعوذ بك من شر النوس ومن شر كل دابه انت اخذ بناسيتها ان ربي على صراط مستقيم النار من النار كي تنته الله damar shugaban abuwa na o seri na otu ninketa ketu kela unyanin karamakon taketu kenta uku debenya aru serata na ntato gare sai. katrin suleiman na aburinkile na ndigawar annaka fara serebe gara muda na mare ndi soro na ntungwa nkita na lemun na nyakunan kagumo tunka lemun serebe gara muda na soro na ntungwa nkita sine

Allah to Qur'ani sire be ga ra kira nyanga saka ka ma na nya ja bi an anga saka Allah dan shigar da Qur'ani ayanya siramin ciye bare sirre be ga ni jikin cha Allah Qur'ani kan ma na nya sahayi na an ne ga fauna ranki te nya ga ran jikin cha raka ma ko anga ran jikin cha Allah kan ma don ku keme nya karno jikin cha Allah Qur'ani ayanun ka bono jikin cha ku sababun kan ma Allah ra sababun ta ga ya gundi wala voilà. ku durbanu shi kiwo

yagunga na yugo yagare yagunga na anda, kontakte. So, ki leo, yisufri yisufri. o kontakte sora tu yusufri kile yuko uro temple yusufri karagana yusufri ogana daba na Wallahi hanga na utu na susa bito abo bito tamiro na gato yagare bi munda na galenga na wakien to kongi na wakien to kolo na kini yagare mbana ngai yaki ni yagare ngai ankanya ya anda yagare munda yagare lembane andu ya gareke aga ari gaje en kunen nan tinta ya gundi frasi le moji pantari de ame nti ma ga vraiment ndari yo ama kinya na ke fone buter ama kinya gaje ngere ama kunya na ke fone ngin nan dango busu no nan ya gare baranya na to khona ya ge munda ya gareke to gon kinan ngara ya gareke to gon kinoi ya baranya hinu yugo no ngura la nyaga yene sababu nyene ya gare murti du ngene

An ken da ta daga rakoro sababu ya har marmini yimmi ayi har marmini yimmi har marmini bugu <coughs> kote ne kote rin donwo town famien kwarin dai sere ndo serebe aka ga bugu qatiban din ampa wonru shurbi nka bugu qablari ogara ura kallo kandi an ga ya ga sere qablaka antay niga ya qara bandiga ya qinna sare an ga ya ku ya budi an ga ya ku madzuze an ga ya gi demaretana sere nan din tike na linganda sere ni meide voilà

ngeni jaranda na nya nga ga de marati sababu dunia, wala allah ganda sababu sire nyo ra khara kenda nge halle ke fam ni ngin serebe ke fam ni ngin kha mina ko nanti yitu ngoma ga aba kame yite ani kame ke yite qur'an aya ni anga sa hana wujuru na khati kamol khati ro tanna khati na awon no jarna awon kawan jarna awo ya ka nga ten na awo yu man kana jaar na yi kurungu an an pati nga na yi tina wala an kurungu nga na yi bushi na ne wutu doro an na ruwa na ka ne karte na na dari wala na horo kati na na mini wala ma na horo jinta yin di an na mini wala ma alhamdulila ko ora kin kuna da hiji kasu ka sigi arafa kota na wutu hiji kasu arafa kota nya an kun bai nuka commerce komersi nya ka ko jagun nya nya na. Kadang-kadang dua orang kita.

wala tudu kabi isira wonga saka me kam ma wakatu wara munda ma shegu gune ni wakatu makita ngana ku kabi wora ko mbugundi alquran aya yi wota na khala nu kabi ah ke gare kontu no wate be akotendi, ya khote gu, ni yugo be gana ndu ya gare gana jofe miniti bane na honnero anaka fon ya ge ndi katam se ko golle jofa na namini ya arabiya kan no gorun kutu ngana nya wala ma sip ho e ngana no gondi e eh, kutu ngana no gondi wota fibram aw ke sujarna naru anega fonal layn kamo mena atoni wala ma yugo be tanji ngebe nganay ya hare ka be ka gare lebe aba anyu anya aba anu eh, anna ku an ku ko sinde ya ngatu lebe nan ya garenya, anna, idu ko atoku ku nanga nyaana khini diga hoto kende anna asa yage yage nan mini ho no an ga wuturu naro jinta ni nan jingutu mana lembinga na ko to serebe haran chara no lembinga na kutiyango lemben

aru anna ga anga to ken kota o do ho wara faida nyene anna kharna sa araba su kuma su anna kharna jinka mata nu nyeri ken yi merki le woro ga na sa na ken ta Allahu akbar al fatiha gar le na sa araba fajiri qul rabbi zidni ilman ken kapai sanu qura ika fala tan se ken kapai aru anna wa khala wa khala lahu musa atabi ala antu allimani

anan ya nake fara an pakile ke me ma an nake amma amma gabo allogo an ta hartika kore me hakam me an gen ka wanti ne nay hon ta ho hon ta ko hakile nya alla gar hakile siren ta ga atan ta wa ta ko atan giri a giri atan ci ga sigi atan diga daga a cinga in ku na tin tunga ku in ki alla yi me tunga ku nya hakile siren kin ne sirsu nga ma sere be kanu agar hakire po bure ka ta ga tan ta wa giri alla ti giri a ta ko atilli a diga anam go ati nga kinisi kinni Allah Allah ngana hakira buren kinanya a de hakira bur gumi harangana diga sagandi tawari yi ma haju sur hon wa mungunu sere ngana mungu bana an kella qur'ana tangana an ngana mungu Allah sali sura tangana hakilen bo buren yawo har mungunu harayi me ko be no tibo yo mundana a mungunu yangana ngana ya nek fa an ko sababu nyamundana qur'ana ayanu kai sahara ni kinanya

anan kuyu ngarakati ya donc ku igara warakatu waqati bi Allah gara kito ni jabi kuyu ngar waqati war ma wujinu ro halle yo bo wujinu halle ku je telephone agara qasu ya qasu hille kuyu ha yere qasu di jabi di ka qasu di ro ho yo telephone ayu gonu ngari mo ojo lan pasi tere ngere fasiga gana e fasiga ka no gona ne e fasina donc kembre ngana ku hoyi angana, nah. angana ku ngarakati ku ya jabu ne ngana kino wi jabi ni sere be ga amuna ku jabi bamako anna qasu ya tu gara senegal anna qasu ya tu

kɛ nko kamɔ kabiru ha leku bakan ha le nko yɔrɔ tani kɛ mutu kɛnɛ na kɛ nkoni siruru berekari ku yi nkana kaso kasuhi hili kasu hikaye a bɛ jaabu nkita ini wala kati nkaye ku yukesu ala kati nkaye nke telefoni wagadu na a fa k'a ma a ta telefoni na sofi ma an kari telefoni nke wasa kone ko sikiya ni maga wasa mun ko siki ku yi nasu hali siyɔrɔ bɛ kana kari sin kari ɲarke al'adar bilen da nasu ma ko ku yi ɲarke n ta ka sa i su vokali terikɛ na

Yo, ya rabbi ya laganda gudo sa hanyar rafara don ku keke gimo kame eh, a aro minitu 50 eh, eh, ya yeah, keni sande militiya yeah. don ku alaikum rahmatullah